ka yi makaranta kana ɗaukan salari, baka yi makaranta ba ka ɗaukan salari, baka taɓa jin alert ba, wannan bidiyo ya taimake ka ta hanyar samun naira 5,000 zuwa 10,000 kyauta a rana ba tare da ka investin ko sisi ba. All you need abin da kake bukata shine Android phone da kuma namba ta WhatsApp. Na yi bidiyo a baya, alhamdulillah, sakamakon mutane da yawa da suka yi godiya ganin cewa sun ciccire kuɗaɗe masu tarin yawa. Yanzu ma na ga ya dace in ƙara fitowa in sanar da ku cewa duk mai buƙatar shiga irin wannan system din, bayani zan maka falla da zaka fahimci abubuwa da suke daki. Abin da kake bukata shine Android waya, amma kafin nan a yi like bidiyo da Allah a share saboda su ma ƴan uwa su gani su amfana. Idan kana da Android kuma kana yin WhatsApp, abin da ake bukata kawai ka yi rijista da wannan kamfani. Idan ka rijista da wannan kamfani, za su yi amfani da WhatsApp ɗinka su samar ma da kuɗi. Ka samarwa da kanka kuɗi domin canza rayuwa mai dindindin. Wannan ba platform bane barantana ka ce zaka saka kuɗi wata ɗaya wata biyu su gudu, a'a su za su baka. Saboda haka ka shiga profile ɗina bio, kai join ɗin WhatsApp group link, sannan ka je ka yi rijista. Kana da dama duk mutum ɗaya idan ka gayyata ya zo cikin wannan kamfanin registration, za ka samu kimanin naira 3,800 duk mutum guda ɗaya.